jama'a ikon Allah yau murja an samu banza. Ni me kike ci ne? Wannan wani irin zama ne bikin ragargaje? Gado na ne, dole in warwasa in huta in abinda nake so. Ke baki da labarin za a rufe TikTok ne? TikTok. Za a rufe TikTok. Wannan zancen jifa ne murja. Shi yasa kika ga ina cika ciki na dam in ci in koshi ta yanda in na kwance billahi lazi. In kika kwance kamar ya sai ka ce an sako shanu? Ba kwana 3 suka bayar ba. Kwana 3 suka bayar. To a kwana 3 nan ku daure ni. Kamar ya? Ni dai na ce ku daure ni. To ke ba saniya ba waye zai daure ki? Wayannan fulallukan fa murja? Arziki na ne. Kamar ya arzikinki. Kaga masu gado. Ku ne toki. A ci taliya a hau gado. Wannan farantin daga toki ta zo da shi. Da kai farantin Salim na makotan sa ne fa da aka kawo musu abu ne. Da ana faɗan nan taje. Murja wannan farantin na gidanku ne? Ina ruwanki ko anya wannan taliya ba a makota aka wannan ba? Ina ruwanki ko na ina ne? To ai ni na ga mu. Inda kake a zo har makwantin ka. To ai ni na ga Murja baban ku masara ya kawo. La autin mutunci Allah sarki bawan Allah ba ma ya dan jin dadi Allah ya baka lafiya. Amin. To amma ai ni na ga taliya a gidanku. To ya ba za ki gani ba kin manta ni da kutse. To wai ni wannan kwanciyar da kike ta mecece? Ta bakin ciki ce an rufe TikTok. Na rantse da ismu Sintaru yau a garin nan na fara gatanci. Ina bori, ina tsalle, ina kaza da gobe. To yanzu dai ki tsalla a hankali kake karya gada. A ina ma karya aina wani ko? Naki ne gaskiya kuma gidanku ne. To kai wai damar da jakan nan ta kugunta take kwana. Wannan jakan nan yanda ka san tsohuwa yar bori. 10,000 ne ka ganta da kuɗi na me zai kai an da muke bacci. Auragon 10,000 zaki siyo na layya? Kuɗi na ne ba ni da kuɗin layya. Baki da kuɗin layya? Wai da in bata ka in ji bacci kake. Ai mu tunanin da muke kenan. Ai a haka nake bacci da zakata. Wai Murja ce ta tambaye ni wai an yara rago ya kai 3,000 kuwa. To ya ba su tambaye ka. Sai dai dan sabala. Zan iya yin layya 3,000. To ai ni ban gane ba naga kin tara fulallukan. Naga kin tara kim. Wai in nuna muku hankali na a kwance. Ina fa hankali a kwance za a rufe TikTok. Barke kin manta taliyar ki. Dama ai waina fulawa ce sana'ata. A waina yanzu zaki koma? Inna lillahi wa inna Zan yi announcement ma. Je musu ina waina fulawa. Su zo su dinga siya ga kaskon tamma. Na me? Dan miko min kaskon wainar tamma ga. Wace kaskon waina? Waina fulawa da nake. Au da gaske ita zaki koma? Wallahi ita zan koma to babu TikTok me zaka yi wani? Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah bai kwaikwai din nan zaka ba ni wancan. Amma za mun arha Murja in nazo siya ko? Yawwa alhamdulillah da sauran mutunci na Allah. La ilaha illa. To ai ko wallahi tallahi ba za ta sabu ba. Ba za ta sabu.